Everyone on this beat. Yeah. Addu'ar mama na ita ce dai, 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 addu'ar mama na ita ce dai. In kana so ka ga an ci gaba ga rayuwarka ka bi iyayenka, in kana son ka ga an ci gaba a rayuwarka ka bi iyayenka. Rayuwa is so simple, this is what is so powerful. Wasu sun ce akwai dimple, na buga sun ce simple. I know you know na me the one from all of them. I don't stop, I don't care with all my head. Yeah, na shigo garin sun waye, shi yasa nace dan gaye tashi ka juya ka bude kofar, ka bude kofar ka ganni kofar. Wasu sun fi su gan mu kasa, ikon Allah. Wasu sun fi su gan mu sama, ikon Allah. Addu'ar mama na, addu'ar mama na, addu'ar mama na, addu'ar kwata mama ce, ba boka ba malam. Da su suka zagi na, yanzu kuma su ce man salam. Mai nema zai samu, ku gaya masa ya ce na'am. Darasi kuma na doka, a rayuwa kuma ba samsam. Baka banci baka ban sha, mi na zagi na. Baka banci baka ban sha, mi na kushi na. Baka banci baka ban sha, mi na zagi na. Baka son ka ga fushi na, kai ka zo guna. Addu'ar mama na ita ce dai, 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 addu'ar mama na ita ce dai. In kana so ka ga an ci gaba ga rayuwarka ka bi uwayenka, in kana son ka ga an ci gaba a rayuwarka ka bi uwayenka. Rayuwa is so simple. Addu'ar mama na, addu'ar mama na, addu'ar mama na. Sun ja na ja gefe kuma kaga su sun koma, sun wuce 4 har 5 suna can zuwa 10. Ni ne sarki layin sun ci kowa ya koma. Bana da ni za a shakata, kowa cikin ku koma gida. Addu'a ta mama na, addu'a ta mama na aiki take yi man bayaji. Addu'a ta mama na, mama na.